Masu sauraro barkanmu da saduwa, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a labaran dare. Takaitattun labaran namu na yau dai na karfe 8:30, babban layin lantarki ya sake lalacewa a Najeriya. An ƙona ƙauyukan Sudan sama da 100 a shekarar 2023. Rahoto. Tinubu ya nemi shugabannin addini su daina la'antar Najeriya a wa'azinsu. Gwamnatin Rivers Fabrera ya biya wa maniyyatan jihar cikon kuɗin haji. Gwamnatin Rivers a kudancin Najeriya, Siminali Fubara ya biya wa maniyyata aikin haji bana daga jihar cikon naira miliyan 1.900 na kuɗin kujerun. A farkon makon nan ne hukumar alhazai Najeriya ta bayyana ƙarin kuɗi, tana mai alakanta matakin da faɗuwar darajar naira. Gwamnatin dai ya ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin cika alkawarin da ya yi wa jama'ar jihar a lokacin yaƙin neman zaɓe, cewa zai tafi da kowa a gwamnatin ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba. Alhaji Yakubu Aliyu ɗaya ne daga cikin shugabannin 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar ta Rivers, kuma ya yi kirarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad. Hare-hare ta sama sun kashe mutum 42 a Siriya. Rahotannin Siriya na cewa akalla mutum 42 ne suka mutu, ciki har da mayakan ƙungiyar Hezbollah a hari ta sama da aka kai birnin Aleppo. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce Isra'ila ce ta kai wannan hari. Wakilin BBC ya ce safiyar yau jama'a an ji ƙarar fashewar wani abu, hayaƙi ya turnike sararin samaniya a kusa da filin jirgin sama na birnin Aleppo. Gwamnatin Siriya ta ce ta yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami da Isra'ila ta harbo yankin. Ƙungiyar da ke sa ido kan yakin Siriya mai mazauniya a Birtaniya ta ce an yi nufin kai hare-haren rumbun ajiyar makaman da ke kusa da filin jirgi sama na Aleppo, wanda mayakan Hezbollah ke amfani da shi. MDD na neman dala miliyan 300 don tallafawa 'yan gudun hijira yankin Sahel. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta MDD ta yi shelar neman agajin kuɗi dala miliyan 301 cikin gaggawa domin fuskantar matsalolin 'yan gudun hijira a yankin Sahel. Hukumar UNHCR ta ce matsalar tsaro ta tilastawa mutane kusan miliyan 5 barin gidajensu a yankin, musamman ma a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, inda hare-haren masu ikirarin jihadi suka yi kamari. Yau zuwa ƙarshen watan Fabrairu, kashi na 16 cikin 100 na kuɗin da take bukata ne kawai suka samu. Shugaban Senegal Macky Sall ya gana da magajinsa Bassirou Faye. Wata ƙungiyar kare haƙƙi da ta bi diddigin hotunan taurarin ɗan adam da shafukan sada zumunta ta ce a shekarar 2023 an ƙona sama da ƙauyuka 100 a yammacin ƙasar Sudan sakamakon yaƙin basasa. Masu bincike na cibiyar tattara bayanai sun ce an yi amfani da gobara a matsayin makamin yaƙi tare da tilastawa dubbunan mutane tserewa duk muhallinsu. Akasarin mutanen a ƙauyukan yankin Darfur suke, inji rahotannin, sun ce an buƙaci wuta a lungu da saƙo da hayaƙan larabawa da ƙarin RSP da aikata yawancin tashe-tashen hankali da suka faru. Tinubu ya nemi shugabannin addini su daina la'antar Najeriya a wa'azinsu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kira ga malamai da shugabannin addini da su guji ƙasƙantarwa da kuma la'antar ƙasar a cikin wa'azinsu kuma hudubobinsu. Tinubu ya yi kira ne ranar Alhamis yayin da yake buɗe baki tare da sarakuna da kuma jagororin addinin Musulunci da na Kiristan a fadar shugaban ƙasa, yana mai jaddada cewa wa'azin da suke yi yana da matuƙar tasiri a cikin ƙasar. Kishin ƙasar nan yana hannunku, yi mata addu'a kullum, ilimantar da yaranmu, huɗubar da muke yi a masallatai da coci na da matuƙar muhimmanci, in ji shi.
Ya ƙara da cewa kada ku la'anci ƙasarku idan shugaba ba mutumin kirki ba ne, ku bari zaɓe ya zo ku sauya shi, amma kada ku la'anci ƙasar da ma an tsara shugabanci ne da nufin kawo sauyi. Sarkin Zazzau Nuhu Bamali ne ya wakilci mai alfarma sarkin musulmi Abubakar Sa'ad na uku a taron, wanda ya samu halartar sakataren ƙungiyar Kiristoci ta Kan Samson Fatakun. Shi ma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatima ya nemi malaman da su dinga haɗa kan al'umma don guje rikicin ƙabilanci na addini. Babban layin lantarki ya sake lalacewa a Najeriya. Najeriya ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki sakamakon lalacewar babban layin lantarki na ƙasar a ranar Alhamis. Layin ya lalace ne da misalin karfe 4:30 na yamma, inda ya jefa miliyan 'yan ƙasar da kuma sana'o'in cikin duhu. Wannan ne karo na hudu da ake samun irin wannan matsalar a shekarar. Tuni kamfanonin samar da lantarkin suka nemi afuwar kwastomominsu tare da sanar da su cewa waɗanda abin ya shafa suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an shawo kan matsalar. Ya zuwa karfe 4 na yammacin Alhamis ɗin, Najeriya ta sanar da lantarkin mai yawan mega 2,984 ne kacal cikin kusan mega 8,000 da take iya tattarawa. Zababben gwamnan Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ziyarci shugaba Macky Sall a fadar gwamnatin kasar da ke birnin Dakar. Faye mai shekara 44 dai shine shugaba mafi karancin shekaru a Afirka, kuma ya lashe kashi 54 na ƙuri'un da ake kaɗawa a zaben da aka gudanar ranar 24 ga watan Fabrairu. Kuma mai sauraro, kun ji cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kirari ga malamai da shugabannin addini da su guji kaskantar da kuma kalubalantar kasar a cikin wa'azinsu da kuma hudubobinsu. Gwamnatin Riba ta biya wa maniyata aikin haji naira miliyan 1.900, wato ta cika sa musu dukkanin waɗannan kuɗaɗen. Babban layin lantarki na Najeriya ya sake katsewa. Man City, Manchester United ta shiga sahun masu farautar ɗan wasan Sifaniya Dani Olmo daga RB Leipzig. Romelu Lukaku da ke zaman aro a Roma daga Chelsea zai koma Saudiya. Yadda kowa a faɗin ƙasar ta Senegal yi na'am da nasarar Bassirou Diomaye ya nuna cewa